wai me yasa ake son ganin bayan wannan bawan Allah? They don't talk about human rights because these people see us as subhumans. They see us as slaves. That's how it is in their minds. They have never changed their mindset, but it's up to us to show them that we are not slaves and we will never accept. Shugaban kasa mafi kankantar shekaru a duniya, shugaban kasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, yana da kudirin haɗa kan Afirka a ƙarƙashin lema ɗaya. Ya ce yana so mu United States of Africa, kuma ya ce ƙasashen Afirka su zama tsintsiya maɗauri ɗaya. A yunkurin shi shine a samu gwamnati ɗaya a Afirka, kuɗi ɗaya, kuma shiga kowace ƙasa a Afirka da passport ɗaya ba tare da kayi visa ba. Ya ce dukiyar Afirka a yi kwai a kyankyashe a nan ba tare da an kai kasashen waje ba, amma sai dai kash wasu daga cikin rubabbun shugabannin Afirka sun juya masa baya. Waɗansu daga cikinsu suka ce mutanensu ba za su yarda ba, wasu kuma wai kar su je su faɗa hannun wani gurɓataccen shugaba da zai wakilce su.